banda mace amana. Kai banda mace amana ne kai. Wani rabu ne baka kudin daga zuwa fitsari kawai ka to gida. Kai wannan aikin amana ne. A he ban san haka kake ba. Ai kai ka sama waye shi. Ni zaka ci amana? Kaga ni fa ina tsaye. Yace min ingo. Nace a nan me yace dan Allah amshi nace to na amsa. To da ka amsa ai he ka zo ka dan ban wani abu. Ko mu raba a ka'ida. Haka ake rayuwa. Shikenan kura da shan bugar da karban kuɗi. Kai kawai kanka ka sani kai masala kanka ka sani haka amana take. To me abin amana ciki? Magiya bai kai min dan Allah amshi ina a'a. Kai kada da kake da bakin roƙo? Ni na roƙo? Ni ina roƙo ne? Ka taba ga nayi roƙo? Mutumin nan ba tun yanzu ba muke haduwa da shi yake mana alƙawari mu yi hakuri kuma yau ka zo an ba mu kuɗin nan na tafi tsari ka zo ka rike. To ka matsa masa ne ka matsa masa ni kuwa ka bana ce masa ba ni. Kai an ban wani abu wallahi ka ban wani abu. Ko dan na shiga gidan mika musu. Talaka. An talaka. Ka mika gida? A ta yaushe. Kai kanka. Lafiya lau marka. An dawo? To. Kai. Ki dan sami ruwan zafin nan. Kai. Wannan din wace ce? Wace wannan din? Wace ce wannan din? Ta ce. Wai abogina? Wai yarka ce wannan? Ta uku kenan. Ita ne? Ba ita ce karatu a kasan waje ba? Kai. Ai kai na yi ban ma. Rike kudin kawai. Nagode. Ai ba ni da kai an yi sulhu. An yi masala. To ina ciki ba. Na san kana ciki. Wallahi ina ciki. Ai dan garin nan ne kai na san kana ciki. A cikin gari kake na sani. Kai da Hausa nake gaya ma. Ina kamu. Me ka kama kaza ka kama? Wace ta yi garin? Kai kamu. To ai ban kai ka ga yi min gwari kaji? Gwari. In fito ma baro ganin annabin tsohuwa. Ina ciki wannan yar taka ina so. Ai tun muna firamare. Ai kyau. Tun muna firamare na. Ana haka. Yawwa. Ana haka birni da ƙauye. Yawwa. To amma an tambaye ka. A iya bangaren karatun boko. Me kwalinka? A ni kwali na gaskiya ina taba tallan buskin. Nawa kake da shi a cikin asusu? A banki? To ni da matata dai mun taba adahi mun tara naira 700. Dindi. Naira na guga naira. Kun tara kuɗi. Mun tara 700. To kaga wannan yarinyar? Ka ganta da kyau ne ko? Ina jinka. To a iya kuɗin karatun ta ƙasan waje. Na'am. Abinda aka kashe mata naira miliyan 5,550. Miliyan 5,550. Kuma haka riba kake nema? Kwarai ma kuwa. Wannan yarinyar? To ba da riba ake koko ba? Kai, dan fa riba ake koko. Abokina? Me tsada ce. Ai da riba ake koko. Me tsada ce. Na haƙura. Wallahi na haƙura. Gara je nemi daidai ni. Ko in je in kama kiwon dabobi. Kaga. Kowa ya tuba don ya balada. Ba a shiga da wannan ƙarya. Wai a wannan miliyoyin riba ake nima? Kai baba, yan nan taka ta yi tsada. Ai yare, kai, bari gaya ma gaskiya. Wannan yare ya ta koma American a aure ta. Duk gonakin mu wallahi ba ta kai miliyan 3 ba su ba. Wa'a wannan makwata ku sai da gidan gado. Kai, wallahi na mutu. Kai, dan Allah ka wannan asiri. Ni kuma ka tona min na asiri. Ake wallahi ba zan zo ba. Dan Allah ka zo. Ni riba ma asiri, kai kuma ka tona min. Dan Allah ka zo. Duk gidan mu da mai miliyan 1. Kai duniya. Allah na gode maka. Wato haifan ya mace kyawa ma jari ne. Shi ne, ina ta koya mata kalmar kwaya ɗaya. Ta ce min, Bature ya ce, nothing good come easy. Nothing good come easy. Na riƙe wannan kalmar. Duk abun mai kyau in ya zo, ta daga sha wahala. Kan auren uwata na ji jiki. Wallahi dole zai aure ta ya ji jiki. Sai na kasa masa aya hannu.